Malam. Eh? Amma dai ku baki ne a garin nan ko? Kamar yaya? Ba ku da labarin dodon da yake dajin nan? Dodo kuma? Dodo mana. To ai mu wannan dodon da kake maganar sa shekara 25 baya an ba mu tarihin sa cewa an kashe shi. To an kashe shi. Makwabtan ƙauyen mu ne suka kashe shi. To gaskiyar magana. Idan a tafi kuke ƙara da sauri. Idan kuma kuna da niyyar hutu wallahi ka huta ku ka tafiya. Ce mutum sauri. Magana me ba? An ce dajin nan akwai dodo. Kaga yara suna ta wasan su. To ya za a yi? Sha'anin nan sai dai addu'a wallahi. Hakan na zamu haƙura. Ya zami, kin san fa an gaya mana an ce babu hutu. Mu ci gaba da gudu. Wani kayan nan. Baiwa Allah lafiya? Lafiya kuwa? Ke kinga. Dole ta dake ta bari in bi ta dake. Ba ka ta bana ka ga mana a dajin nan akwai fa dodo a dajin nan. Rike kana bari in bi ta. Kar ka je mai gida da hau. Ka dawo din Allah ka dawo mai gida. Baiwa Allah. Ki tsaya mana baiwa Allah. Kinga, ki gudu, ki samu guri ki buya.
Ranki ya daɗe, tana zuwa. Ni na so a ce jawo ta muka zo da ita nan gurin. To tunda ta ce tana zuwa ai za ta zo ko? Allah ya taimake ki. Shin wai ke Zubaina, me yasa ba kya bambance tsakanin falke da mai safara? Ranke daɗe, ai na yi zaton duk matafiya ne masu yin safarar kayan yau da kullum. Suna da bambanci, domin kuwa ɗaya a ƙafa yake tafiya, ɗaya akan abun hawa. Ya danganta daga irin dukiyar da kake da ita. Sai dai ranke daɗe, har yanzu ban fahimci abin da ke so ki ce ba. Shin wai ke, ina ne gidanku? Ranke daɗe, nan mana. Inda kika samu kuskure kenan. Nan ba gidanku bane. Sannan wa'annan 'ya'yan sarkin da kike gani, ɗaya daga cikinsu shine ya tsinto ki. Kuma kar ki sake in ƙara jin wai kina soyayya da ɗaya daga cikinsu. Ku tashi ku raka ta. Ku harhaɗa mata kayanta duka. Ba na son ko da tsinke ya zauna a cikin gidanmu. Ku kai ta can bayan gari ku ajiye ta. Wallaci riko ne, kuma yinsa kuskure ne. Ya fi halali ce, kuma yin ta fa'ida ne. Last call ɗin da aka kira Alhaji a wayarsa da muka bincike ya nuna keke kika kira shi ta ƙarshe. To matsalar dai da ya wuce na an kawo jaka, na karɓi jaka na kai wa Hajiya. To ni dai jaka ce aka kawo, na buɗe na ga babu kuɗi a ciki. Abba zai aikata, mutumin da yake kirga magi. Ortamalo Ogaga, Pasta Antidaba, Oba. Kai. Lafiya. Don Allah. Ta gama cewa da shi dala. Waye mani? Allah bai yi mani to. An kuma an sake karawa. Ashe dai kowa kaga yayi jiko yana da rariyar tacewa. Yanzu ina cikin shirye-shiryen ƙarin auren wata yarinya bazora mai suna Zakiya. Aure kuma? Bare ko. Zakiya. Wace Zakiya? Wata yarinya ce bazora. Oh, bazora ce? A ni ta budurwa ce da bambanci. Snack Movie Ton Kano ke gabatar muku da sabon shirinsu mai rikici da rikitarwa, mai jimirin cin iyakar gonar jama'a wataran zai rasa tasa. Wannan lokacin da aka kawo min kuɗin nan, to na gan shi a kofar gida yana waya. Ka tabbata da shi? Ka tabbata? A'a ma kana ganin mutum a gurin da Allah tuka da Allah. Kana ganin ke da Allah yi min shiru. Ke ba ki da hankali wallahi tallahi ba ki da hankali. Lokacin da hadarin ya faru, aka kai motar Hajiya a gurin. To wannan dai shi yake tuka motar. Kana saka ce min wannan mutum ba shine wanda aka tuka kuɗin ba? Gaskiya ba shi bane ranka da ni. Wata kishiya ta cika wa mahaifiyarta burinta na kore kishiyarta a cikin duhu kusurwa ba ta ganuwa, duk a cikin shirin fim ɗin kullaci. To ni ko wani irin laifi ne wa Alhaji da zai min horo da kishiya? Wai kishiyar ne? Ki ce dai da gaske ne kenan. To ke umma baki tabbatar da gaske bane kika zauna kike yin kuka? To ai ni ba daɗa tabbatarwa ne ba, amma yanzu kin ga aikin tabbatar mun ko? Ko umma ita kishiyar nan ma wai mecece ne? Ke ashe baki da hankali? Wannan yarinya ta nan ce? Ta nan ce? Ta nan ce. To kuma
to kuma ya za a kori mutum kamar kare? An yi kulli kan kulli, wani ya hada da zarge. Hanya mai haɗin zumuntar dole. Jami'in tsaro mai bincike ya gano gidan yarinyar da ta yaudare shi. Ku dai ku biyo mu, ku saurare mu, kuma ku kalle mu akan YouTube channel mai suna Mai Akwai TV. Ke, bari ki ji in ga ki ba fa za ki zauna ba yau a gidan nan. Kada ka ƙara yin wani abu a gidan nan saboda ni. Kar ka kana jin gaban bakin bidara dan sai an magana ki na ce miki ba za ki zauna ba. Na ce za ki tashi ki tafi ko kin zauna kina ne. Ai jiya ta wuce. Jiya ce yau ko ku yau ce yau. Kuma za ta dawo ta samun anan gidan. Ni ne Alhaji Sani za ta dawo ta samun anan gidan. Ba wannan matakin ya kamata ka ɗauka ba, kawai ka sake ta daga can ta tafi can. Yanzu kai haka zamu da kai? Haka muka yi da kai? Kai kake nema na? Din ne tabbas ko. Taɓiza. Kai fa kai kake nema na? Ko tsayina bai kai ba. A tsayin kai akai har ya wuce ma. Kullaci. Allah dan annabi ku ya hakuri. Wallahi ban san kuna nan ba. Gida na ganka anan kai kadai. Ai na hana zaman taron nan kowa ya daidai. To kana ganin hakan ba zai iya haifar mana da matsala bane? Abin da zai ido zai haifar. Ya fi na ɗaukan mataki. Na riga na furta kuma sun amsa, kawai ka je ka tunkare su. Idan so ya kama zuciya, ido sai ya rufe. Masoya su zamo ba sa ji ba sa gani kuma ba sa hangen me zai zo a nan gaba. Ya kamata ku sani wanda ya kasa shi yake kwashe. Wato dole bayan kula akwai kallo kafin aiki kenan mai gida wanda ya gani sai dai kau da kai kenan. White Space Entertainment Kano with collaboration mai majigi entertainment suke gabatar muku da shirin wacce yar talaka karatu kawai take. Zara akwai mafita akan wannan lamarin? Kin ga ya za a yi warware min wannan lissafin? Malam ba ku ka hango ta ne kai ma. Akaramakallahu ai ni bana iya ganin nesa sai kusa ina zan iya hange. Wani so film series wani so tsararren labari ne na soyayya mai salon ragargaza tare da rikirkita tunanin kuma su kallo. Jarumar ta fada soyayya da Kirista aljihun baya ba tare da ta sani ba, a yayin da wani shahararren dan daba ya yi mata kutse a cikin rayuwarta. Sai ku biyo mu a cikin shirin wani so. Ba zan so a ce kai aiki ba dare ba rana. To aiki ba dare ba rana Naziru sai ki ce wata tahuna? Ya kamata ka san abin da yake faruwa a gidanka kuma da gidan makota. To Naziru in shiga bijilin mana. Wannan kuma ka shiga aikin da ba naka ba. Gaskiya akwai babban lamari a ciki. To da yin me? Abin da nake so na ji yanzu a ina aka kwana. Executive producer by Lirwan Basir Sameku, producer Abubakar D Sameku, DOP Hussein P, co-producer Ali Usman Memajigi, production manager Abdurrahman Ahmad Mechita, story screenplay and directed by Ahmad Dorei. Please subscribe to our channel YouTube Anahaka TV. Kinga? Malam. Ki fita daga idanu. Da nakan da nasan ai duk ɗaya ne, ai ɗana kowa ne malam. Ban taɓa ganin nayi gaba na da ba. To kuma ka hana ka tsayar a to. Na fuskanci lalle akwai wani lauje cikin naɗi. Akwai abin da ba kwa so a sani. Wani so yana nan da